shi ba ne. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba ban sa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Ya Rabbi Allah yau ga mu wanga zamani, ka sa mu gane dan zuciya ta bar rauni, ka ƙara ninka salati ga Sayyidul Kauni. Annabi Muhammad ya ɗa ya Rasulallah. A duniya da akwai waɗansu shaidanu da ba su gane girma na Sayyidul Kauni, da hankali ko babu sun karambani, mu tabbata imanin su to akwai rauni. Yayan uwa mu fahimta mu daina sumbatu, mu je mu koma baya mu ƙara karatu. Waɗansu kafirci ne ya sa suka zautu, suke da musu a batu na wanga takalmi. Ya kuke mabiya ku ƙara duba min akan batun nan da ake na wanga takalmi. Ba wai bane ya wuce duniya ba takalmi, ku bincika za mu yi addu'a ku ce amin. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi.